ɗauko ka daga Katsina, ina 'yan sanda suka kai ka? Wato bayan mun kammala zanga-zangan mu lafiya mun tashi, kwamishinan 'yan sanda na jihar Katsina sai ya faɗa min cewar babban sufaitan 'yan sandan Najeriya yana so ya gani. Sai na ce to ba damuwa zan je. Sai ya ce to bari su bani 'yan rakiya saboda titi da yadda hanya take. Na ce to ba damuwa. Shi ne ya suka kawo ni Abuja. Bayan mun dawo Abuja sai suka ce ni mu je nan CID FIB. To bayan mun zo shine sai suka ce suna so na yi ba da bahasi akan wasu abubuwa guda biyu. Na farko suka ce suna tuhuma ta da shirya taro ba tare da na sami izini ba gaskiya ba ne a ce ba mu sanar da su ba, mun sanar da su, kuma izini kundin tsarin mulkin ƙasa shi ya ce ba sai mun nemi izini ba. To baya ga wannan akwai wani laifi da suka tuhume ka da shi? Kuma suka caje ni da cewar ƙungiyarmu da ni kaina mun mai da martani ka kausa ga mai magana da yawun shugaban ƙasar Najeriya wato Mr. Femi Adesina sakamakon zagi da yawa shugaban kungiyar mu ta dattawan arewacin Najeriya Professor Ango Abdullahi, inda muka maimar da martani suka ce a martanin mu mun hada har da shugaban kasa a cikin ba da martani. Nan ma na ba da ansa ta na sa na nuna musu to abin da ya faru a cikin watan Fabrairun wannan shekara. Ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya ta ba da wasu bahasi a kan yadda harkar tsaro ta lalace a Najeriya, inda shi wannan Femi Adesina ya shaka wannan labarai izagi Professor Ango Abdullahi, wanda Professor Ango Abdullahi shekararsa 82 a duniya kuma wani ɗan ƙasa ne mai daraja, wanda Femi Adesina bai fi ƙarfin almajirin Professor Ango Abdullahi ba. A lokacin ba mu maiwa da Femi Adesina marasani ba. So da muna tunanin cewar su iyayen gidansa za su jawo hankalinsa sai da shi kai yanzu ba kai ordinary dan jarida bane, kana magana ne da yawun shugaban kasa, ka san yadda za ka dinga magana da manyan mutane da shugabannin al'umma a kasar nan. Sai muka kaddara za su yi masa wannan, ba mu masa martani ba. Sai a cikin wannan satin da ya gabata aka ba da makala akan halin tsaro, sai ya je ɗauko waɗannan kalamai na zagi da ɓatanci sai sake ɗora su ya maiwa da shi shugabanmu da marago duka mambobin kungiyar nan martani cikin rashin mutunci. To sai muka bai masa da ansa daidai abin da ya faɗa. To an kai ka inda ake tsare mutane ne ko dai an kai ka wani wuri daban? Inda aka kawo ni sun tsare ni a nan ofishinsu, suka kai ni gurin da zan kwana, amma maganar abinci ko da sun kawo min ba zan yadda in ci abinci na 'yan sanda ko na makamancin wannan ba saboda harkar tsaro. Kuma daga baya sun zo sun kyautata gurin da suka ajiye ni, kuma suna ba ni dama in je in sauko ƙasa masallaci in yi salloli na, kuma suna barin duk wanda ya zo guna ya zo ya ganni ya zauna, kuma suna ta kakaci da ni haka. Bayan ka kwashi kwana 2 da wuni 1 sai gashi sun sako ka babu ka'ida. Yaya aka yi haka? Umarni aka ba su sake ka ko wasu manya ne suka sa baki? Lauyoyi da dama sun je sun ne kan kai takardu kotuna sun ciccike neman beli na, wasu ko ta ko ina haka dai, wajen ni da na ga takardu sun kai guda 5 ko 6 haka, da kungiyoyi ne, wasu kuma wasu mutane ne suka kakawo. To daga baya suka zauna da ni suka yi maganganu da ni akan duka waɗannan abubuwan da suke caji na da su da sansu, kuma duk na faɗi dalilai na yin abubuwan da na yi. Na ce kuma a shirye nake idan shi Femi Adesina yana so san ba san abin da na faɗa a kansa zai iya kai ni kotu daidai ne wannan. Daga baya suka sallame suka ce to Sherif ka tafi, an sallame ka. Ba su ce da ni in dawo ba su ce wanda kawai da sun ce ni in je an sallame ni.